Ya naga kana murushi haka. Wace ma tafiya ta canza ba? A'a. Papa ta amma ta yi nasara. Na baje shi da zantattaka. Kai? Shi ma ya san Dagos din mu ya san malam. Gaskiya to yayi kyau. Ai ba ki ta fara baki ya albashi daga baki na. Nan da wata daya kin zama amarya na zama ango. Nan da wata goma zan me kika zama? Kin zama imama na zama baba. Ya naga iwa ba kya farin ciki. Ya haƙuri ka san dai ba wacce take son ka kamar ni ko? Ya haƙuri sorry. Kina suna saboda haka kin gane tun ma yanzu ai shiri kin gane wani suna a saka yaran farko ni ba zan saka mata sunan babanku dan dagiya ne. To ina jin. Ba san sunan da a saka mai. Mace ce a sa sunan babanmu. In aka bugo wata sai a sa sunan babanku ɗaiɗai kenan wanwan. Mutace mu je kira kanin baki sabo.